Sabi sabi da yara ce da magana iyawa ce Allah ya bani kace kai zaka kwace ai ko zaka gane jan fari gace muna samu suna jin haushi jiki ya ci kudi fata tai laushi kayan mu kullun kwa cikin gamshi muna farin ciki su ko suna haushi dome yake faruwa ko dai akwai damuwa mu ba masu san mu sune kawai yan uwa wanda ba su san mu ce musu suna ruwa dome yake